son kowa kin wanda ya rasa, ga hankali ga tunani, bugu da ƙari yarinya mai kyau haka a ce ka yi mata wannan aika-aikan. Ubangiji Allah ya tsine maka albarka. Ini ma albarka Allah, bala'in da ya saka a ciki a yanzu Ubangiji ya ninka maka shi daga nan har ka tafi har alkiyama. Kana da 'ya'ya, kana da iyali, amma kullum don son zuciya. To yanzu don dubin uwarka kana shugaban makaranta guda maimakon mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu kare lafiyarmu. Arewan tuko ta kuci. Nawa ne kofi na idan za a yi min aure sai a bani shi, mama ta bani shi in a yi min aure. Yaushe kenan? Sai an jima ai za a aure ni. Waye zai aure ki? Baba mana. Ah!